ja gaba, ya Rasula a yarda da ni ma. Annabi shugaba, kai ne ja gaba, ya Rasula a yarda da ni ma. Farko na sanyo Allah wanda yake bani, da na so na je waje a take ilahu kake kai ni. Dole na gode ma baiwa yanzu ko ka bani, da wake Rasulallah annabi ka sako na yau ni ma. Annabi shugaba, kai ne ja gaba, ya Rasula a yarda da ni ma. Ƙara salatan nan ga ɗa Rasulallah bashari, wanda muke ƙauna a kan sarfa muke shi'iri, wanda ka fifita ka bashi dukkan alkhairi. Kowa ya rike manzo a rayuwarsa fa bashi ba shan fama. Gasa da sabansa tilas ne ka saka fa da su, Sayyidina Umar da Abubakar mun gamsu da su, Asar Usman da Sayyidi Ali na bi su, tunda akan annabi na lura ai su ma sun sha fama. Annabi shugaba, kai ne ja gaba, ya Rasula a yarda da ni ma. To assalamu alaiki na Batuli ki yarda da ni, ni taimako a cikin mawaƙan kisa da ni. Kada ki yarda na bari ki duk wahala ko tsanani, dan ke ce ta daban a daban-daban din kin yi daban ke ma. To assalamu alaika Rasul, ni na gamsu da kai. To assalamu alaika ɗa ka yarda na rabu da kai. To assalamu alaika an sa in ji ka ni da kai, dan kuwa na shaida kana ji na kuma za ka yi min nima. Annabi shugaba, kai ne ja gaba, ya Rasula a yarda da ni ma. Ba wani mai matsayi wanda ya kai sayyidil bashari, ba wani mai girma wanda ya kai ka fazil kadari, ba masanin ka kwarai sai Allah shi ɗaya alwuturi. Dole a yarda da kai a gamsa a bi ka a sauma duk dama. Ba dan kai ba Rasulallah da fam na haɗari, da ba ma sallah bare ma wai kuma mi zikiri, da kuma babu ruwan sama to bare ma ai hadari. Lallai manzon mu kai mana komai mun gode mu ma. Annabi shugaba, kai ne ja gaba, ya Rasula a yarda da ni ma. Ba dan kai ba Rasulallah da sai min yi gamo da azaba gun Allah, sannan kuma mu kaga gamo da hukuma mai ƙarfi wacce gare mu fa za ta zamo. Amma kuma an yafe zunuban mu dan mun rabu da kai mu ma. Me neman mafita zo taho ka zo ga Aminullah, me neman hanya ka rungumi ɗa Siradullah, me neman dace kar da ka manta Habibullah, domin dai shi ɗaya ne idan ka riƙa Allah ma zai yi ma komai. Annabi shugaba, kai ne ja gaba, ya Rasula a yarda da ni ma. Asadukul masaduq annabi ne dan babiya shi, wa a'iqullah wa ashe tilas ne ka saka fa da shi, wa a'iqu Rasulallah ashe Allah ya rabu da shi.
shela. Ni dai sunana Fatima Kuti Mabuban nan, ka yarda da ni ɗaha lamarin kadirin na shigo nima. Annabi shugaba kai ne ja gaba, ya rasula yarda da ni nima. Annabi shugaba ne kai, annabi ja gaba, annabi mai gida ne kai kuma abin yaba, annabi garkuwa ne kai.